Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkamu da kasancewa da ku a wani video class na da muke kawo maku akai-akai. So kai tsaye kuna tare da Muhammad Jamil da ke jihar Katsina. So game da bada na alƙawaranta maku kan Eagle Mining Network. So na yi magana kan cewa za su launch na ainihin coins ɗinsu zuwa August insha Allah kamar yadda kamfanin suka alƙawaranta. So amma ga wani game su ma sun ce duk wanda ya play of that game shi ma za su samu wannan kamar bonus ne da za su baka na mining, ga mining kuma ga game. So in ka shiga cikin Play Store kai tsaye za ka taɓa cewa za ka yi searching ɗin cewa Eagle Crush da ka diba shi ya zo already nuna mun yi downloading ɗin namu ga shi nan guran ga logo na shi nan guraren. So kai tsaye za mu je mu ce mai playing, so zai buɗe mana gashi kamar haka zai kawo mu game ɗin yadda yake kasancewa. So wannan game din normal game ne kamar yadda ake yin duk wanda ya san Candy Crush, so shi ma wannan game din haka yake. So yanzu ni ina currently level 46. So ina yi na in kun lura za ku ga coins din da na samu a nan guraren ga kuma life din da suke bada nan guda 6. In ka yi so 6 ka yi failing to sai ka jira wancan life din na nan guraren ya dan boosting ga kuma coins din da kake kana tarawa. So kai tsaye za mu shiga yanzu level 46. Za su baka wani cewa level 46 ga yanan za su baka kuma target ɗin abin da ke so sai ka ce plan target ɗin abin da suke so ka yi. So ga yanan ce your target 112 wannan box ɗin ake so mu rugurguje haka wanda ya kai 112 misali da mun yi haka kamar yadda ake Candy Crush kun ga shi yana tafiya. So shi ma wannan game ɗin haka yake. So insha Allah anan ya kamata a ce an tsara bidiyon da cewa ba wai bidiyo bane wanda dama za mu yi wani dogo wanda kowa da ya gani ya san zai fahimci abin yadda yake. So Allah ubangiji ya taimake mu kuma ya ba mu sa. Allah ubangiji ya sa mu dace da wannan coins din nan da aka ce za a launching wannan wata na August mai kamawa.